kawula sai na ci uben akwai tun da an ci uben kare mu. Na dan gwarin yake. Yana nan gida. Salamu alaikum. Ha ba kare an ci uben kare mu. Yawwa. Ya. Ban gane karen ku an wannan alhamdulillah daman neman ka muke. To ya haka ne. Dan gwari. Zuwa ne in ja ma kunne sannan ka ja karen ka kunne. Karen ka ya ji ya ci yaro na lantarki a guya ya fasa mai gwiwa. To an na jawa kare mu kunne na cire kunne shi a za yi cinan. Ka ja masa kunne. Ka sai da Allah gwari za yi. Ya so kunne shi. Ban tsokane shi ba wucewa na zo iya biyo ni a guje. Ba laban na buga mai dutse ba ma. Sai ya balla min kafafu. Ka buga dutse wajen kare? Ba shi yasa na ga kare namu ya sama kunnin shi a girma da ya dano shi. Kai ka juke shi. Shi ya dake shi. Den iska. An bai ka so kana kare ba kare bai zai lalace su. Ban tsokane shi ba wucewa na zo iya biyo ni a guje. Saboda haka wulai sai na ci uben akuya. Kai ka ci ba akuya? Allah. Akuyan da na ji den ku wulai sai na ci uben. Akuya? A garin nan? Wulai. Na rantse da girman Allah ba akuya ta ba. Akuya a garin nan ka taba billahi sai ka ga yadda dami da kai. An na taba akuya. To wunan kire da an cije shi kire haka na zo ne waje da ba lalace zuciya shi ba so kana shi ba zai yi komai ba wunan yaro shi kana kire. Karan sa. Na zo wucewa ya biyo ni karan. Ya ce wanwan. Ya ce wanwan. Ya ce wanwan. So kai ne kai magana da shi. Kamar lai kuma sai na ci uben akuya. Na rantse da Allah ka taba akuya a garin nan na rantse da girman Allah ya mun kashe kai mun fara kashe karnuka billahi. A kai shekare? An kashe karan. Wallahi sai na ci uben akuya tun da an ci uben kare. To a sa ga abin da zai. Billahi sai mun hau sama da kai. Mu kai din to an hau sama te sama. Kai kana zo kasa. Dan gwari. Wallahi sai na ci uben akuya. To billahi ka taba mana kare ka taba mana akuya ka gani. Wallahi mun kashe karanka wallahi tallahi lantarki mu je. Hauka ake? Sama ake wadasta? Baba, wasu da banya. Shege ya kankara.